gada tamkar dubu batun ya tsuzun ya kan Hussein na fara banda maran ku malikul malakuti ya ban Hussein na rera sunan alil kisai na kwana da sunan ta isa na ji kullum ana ta bani bushara masu bayani gaban mahaiki gace ka sani iku ne masu yin hani da kazanta girman maganar ka yayi girma limamu shugaban masu gani da ji ka yarda na furta dan Fadima an sake ku an taba an kare tangadi an dawo gare ku wai ba hanya dama na ce abi ku sayid na shi ya zama bun burgewa gyala masu kiyayya tashi ku juya kai ne dan Fadima zayayyen da mai cika da zarkin nasaba almahaifin ka ne uban kowa sayyidi Hussein ta ya za a ringa mata baba kakan ka fa ya garaba na ya zama shi da shi ta ya za a raba kakar ka fa sayyida Khadija ta ce shugabar mukamai yar manya manya mai kyan haiba kai ne barzul ke fadin daga shi ne ka zo yana so ya ga shi baba Husaini sabar girman ka shugaba sallalla ta kai yazo wai ya za mu ce da shi ikiwani wanda mahaiki yazo ta shi ai ba maganar batun matsayi sai kawai musa imani ya wuce baki ya furta shi wane ne kawai mu yo ladabi tun da shi ake mana nuni metin ka da Mustafa ko Allah yana da kishi kan dan suna fada wallahi
kashe ka akan ya Karbala abun yayi muni ka ga wayen da ne akan haka na zan kamar ce majnuni wayo Allah Hussein ya tsuzuri an riga da an tice ni ina zan kansa ni daiman abadan na tsaya ka gafarce ni ka gafarce ni ka gafarce ni